amince maka alhamdulillah da muka zo Sokoto taron da muka yi mun amince mu kafa structure na jihar Sokoto wanda muka dora mu shugabancin abin muka ba amana abin da amince wanka shine Alhaji Lawal Midoki sadaukin Sokoto wanda kida ma mu can karanka da tare muke da shi shekara da shekaru aru-aru mun san amincewansa mun san kuma jajircewansa akan al'amura so mun amince da shi ne zai jagoranci wannan kungiya a jihar Sokoto in Allah ya soyata muna godiya Allah ya saka da alheri Allah ya kawo ka diga Allah ya kawo ka